ɗaruruwan jama'a kenan tare da ababen hawa wanda suke jira a buɗe hanyar da za ta shigar da su garin Bama zuwa banki domin su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Rundunar sojojin Najeriya ta Operation Lafiya Dole da ke birnin Maiduguri ta buɗe hanyar Maiduguri zuwa Bama wanda kuwa ya yi har zuwa banki. Wannan hanya dai na ɗaya daga cikin manyan hanyoyi da ta kasance a rufe tun a ranar 1 ga watan Satumba shekarar 2014 a sanadiyar matsalar tsaro wanda ya sa aka daina bin wannan hanya. Mataimakin gwamnan jihar Borno Alhaji Usman Mamman Durkwa wanda shine ya wakilci gwamnan jihar shi ya jagoranci buɗe wannan hanya a ranar Asabar 24 ga watan Maris ɗin shekarar 2018. Ya ce buɗe wannan hanya zai kawo kwanciyar hankali da kuma ci gaban jihar. Ya ce al'amari ne da zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar tare kuma da ƙara danƙon zumunci tsakanin sauran ƙasashe musamman ma Kamaru. Gwamnatin jihar Borno za ta ci gaba da bayar da duk abin da ya kamata domin tabbatar da zaman lafiya. Tsaro wani abu ne da ya shafi duk wani ɗan ƙasa da ya san me ya kamata. Saboda haka ina kira ga al'umma baki ɗaya su ba da gudunmawar ganin an kawo ƙarshen wannan faɗa. Kwamandan da ke lura da shiyar arewa maso gabashin Najeriya Manjo Jan Rogers Nicholas ya ce a yanzu za a dinga bin hanyar ne tare da rakiya daga gurin jami'an tsaro. Don haka ya kirayi jama'a da su kasance masu bin doka da oda a duk lokacin da za su bi wannan hanya. Ya kirayi sauran 'yan ta'addan da su kasance sun fito sun miƙa wuya domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasa Najeriya. A shirye-shiryen tsaro da muke yi tare da makwabtanmu na Kamaru, mun nasarar kore waɗannan hare-hare musamman a wannan yankin na dajin Sambisa. Wannan ya baiwa mutanenmu damar dawowa domin ci gaba da harkokinsu na kasuwanci da kuma ba su ƙwarin gwiwar komawa gidajensu. Ba wani babban murna da sallah da ya wuce yau wannan a wajenmu, saboda haka muna cikin farin ciki sosai a gani cewa wannan rana tukuna haka yau ta zama da mu, ai mun abun godiya ga Allah ne. An ce shekara 4 zuwa 3 zuwa 4 ba wanda yake motsa hanyar nan. Muna da yarda da sojojinmu na Najeriya da paramilitary na, muna da yarda da su, especially police a wannan mu na banki. Yau rabuwa mu garin mu yaran banki ne, rabuwa mu da garin mu yau shekara 6 ya kai ba mu ga yalin mu ba. Yau Allah ya kama na sauki mun fara tafiya, mun gode ma Allah. Cibiyan inda yaran nan suke hanyar Sambisa, hanyar Bama kenan yau za a bude mana shi, kaga yana nuna Boko Haram sun zo karshe. Za a dinga escort din mu motoci za a dauka daga Maiduguri zuwa Bama, daga Bama ma a dauka zuwa banki. Muna ganin insha Allah ba abin da zai faru, muna nan 100% za mu ba su goyon baya da duk requirement ɗin da suke nema na checking da sauransu mu yi mu bi wannan hanya. Saina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.